الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi mai albarka a nan masjidu taqwa da ke Point ta gabata a Basora ko Niamey Demil domin ci gaba da karatu a cikin sharhi na thalathatu usul wallafar Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. thalathatu usul littahi ne kuma wallafa ta Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ina ga wannan darasi shi ne na 12 ko? 12 ne ko 13? 12 ko? To, na 12 ne ko? Wannan na nawa ne? Na 13. To, na 13. Na 13. Muna fatar Allah ya mana jagoranci domin mu dace da faɗin daidai da fahimtar daidai da aikata daidai. Idan ban manta ba mun kare gaba na biyu na wannan littafi inda malam ya kawo masail guda nawa? Guda 3 ko? inda yace ilam rahimakallahu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumu thalathi hadhihi almasail wal amalu bihinna. Sai yace al-ula anna allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasula faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man asahu dakhala an-nar wa ad-dalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaykum rasula ila akhir al-ayah. Wannan shine mas'ala na farko a wannan gaba ta biyu. Al-mas'alatu thaniya shine anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrab wala nabiyyun mursalun wad dalil qawluhu ta'ala wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa thalitha shine anna man ata'a Allah وأن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. wannan shine gabar da muka yi da bayaninta. Yanzu za mu tashi a wato gaba na 3 na wannan littafi. To wannan gaba malam ya fara ita ma da i'lam kamar sauran. I'lam sai ce arshadakallahu li ta'ati. Ana baya kuma ta yake i'lam rahimakallah. Anan sai ce i'lam arshadakallahu domin ya ƙara nau'anta maka addu'a. Mun gane ko? To za mu ga menene arshadakallah. i'lam arshadakallahu li ta'atihi anna al-hanifiyya ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة. منغانيكو وأعظم ما نهى الله عنه الشرك وهو دعوة غيره معه والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. to ina ga nan za mu dakata kafin mu ci gaba da bayani akan sauran.
da yace i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, mai sharhi sai yace i'lam, sharhin shi ya riga ya gabata, yace taqaddama al-kalam ala al-ilm fala hajata ila i'adatihi huna. Yace ya riga ya gabata magana akan i'lam kinnan, inda in kuna tuni can ya ce i'lam, sai sharhi ya ce al-ilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, sai ce wa maratibul idrak sitta ko sai zano su. na farko sai ce mi akwai al-ilmu, akwai al-shak, akwai al-dhann, akwai al-yaqin, akwai har zuwa shidda ko akwai al-wahm. to sai ce anan babu bukata a saki maimaito shi tunda an riga an yi bayaninsa. sai kalma ta gaba da zai bayani shine ar-rushd, da yace arshadaka Allah, Allah ya shiryar da kai, Allah ya shirye ka zuwa ga yin da'a gare shi. to wannan kalma ta arshadaka shine sai yace ar-rushd, tunda masdarin ne, shi arshada fi'ili ne, shi kuma fi'ili sau da dama in an samu fi'ili za a samu masdar nashi. mun san masdar ko ai mun dan taba nahwu ko menene masdar ko nahwu ko as-sarf. an-nahwu was-sarf akwai fi'ili akwai masdari. kamar kace menene masdarin kabbara, kabbara ai fi'ili ne, masdarin sa shine me ne masdar nashi. in an ce fi'ili za a ce fi'ili a bashi madi, a bashi mudari, sai a bada masdar. kamar qala yaqulu qawlan, kaga qala fi'ili madi, yaqulu shi qawli qalakin da a mudari, qawlan kuma masdarin shi. ai mun gane ko qala yaqulu qawlan. to duk yawanci fi'ili za ka samu an bada shi madi, an bada shi mudari'i, sannan sai a bada masdarin shi. to anan da na ce kabbara sai ka ce kabbara yukabbiru takbiran, tunda kabbara akwai wazani, akwai masadir wanda suke da wazani, kama duk fi'ili ala wazani fa'ala, to yawanci masdarin shi zai zo ala wazni taf'il. kabbara yukabbiru takbiran, fassara yufassiru tafsiran, mazzaka yumazziqu tamziqan. duk in kana so kana iya kiyasin su haka. to wannan shi kuma arshada masdarin shi shine ar-rushd. to shine yake bayani akan ar-rushd, yace al-istiqamatu an tariqil haqq, shine daidaituwa game da hanya ta gaskiya, shine irshad, shine ar-rushd. akwai irshad akwai ar-rushd, mun gane ko. to ar-rushd shine al-istiqamatu an tariqil haqq, shine daidaituwa game da tafarki na gaskiya, mutum ya kasance akan gaskiya, akan tafarki na gaskiya. shine yace i'lam arshadaka Allah, kenan zaka fassara shi ka sani Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya, ko Allah ya tabbatar da kai li ta'atihi, zuwa ga yi masa da'a. to menene yin da'a? shi ma ya fassara shi yace at-ta'a muwafaqatul murad fi'lan lil ma'mur wa tarkan lil mahdhur. in an ce ta'a wanda da Hausa ma yawanci da'a ake cewa, da'a ai larabci ne asali, tunda ta'a ne, ta'a wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, shine sai Hausa ma sai a ce da'a. dan yawanci kalmomin Hausa inda cikin magana ne akan addini, yawanci larabcin yake dawowa. da'a ko a ce imani ko musulunci ko kafirci, yawanci ai kafirci kafara ne ko imani kuma imani ne, musulmi kuma musulmi ne, kafiri kuma kafir ne. kaga dai ba ai nisa da larabcin ba. to nan ma ta'a kawai da'a. to menene da'a? shine dacewa ko yin abin da ya dace ga
abinda mutum aka yi masa umarni ko kuma barin abin da aka hane shi. In kai abin da aka umarce ka kayi da'a, in ka bar abin da aka hana ka kayi me, kayi da'a, shine da'a. sai yace i'lam arshadaka Allah li ta'atihi anna al-hanifiyya, ka sani cewa Allah shiryar da kai ka dace da yi masa da'a. Anna al-hanifiyya, cewa da lalle ita al-hanifiyya. To menene al-hanifiyya? mai sharhi yace al-hanifiyya hiya al-millatu al-ma'ila an ash-shirk al-mabaniyatu ala al-ikhlas ko ala al-ikhlas lillah azza wa jalla. menene ake kira da al-hanifiyya? Al-hanifiyya hiya al-millatu al-ma'ila an ash-shirk, shine tafarkin da ya kauce ma shirka. Al-mabaniyatu ala al-ikhlasi lillahi azza wa jalla, tafarkin da aka gina akan ikhlasi ga Allah shi kadai, ma'ana akan fuskantar da bauta ga neman yarda Allah shi kadai ba wani abu ba. To wannan shine al-hanifiyya, ba wani dogon bayani bane. Al-hanifiyya shine tafarkin da ya kauce ma dukkan shirka, ya doshi tauhidi da ikhlasi da yin ibada don Allah shi kadai. To shine sai yace millata Ibrahim, annal hanifiyata millata Ibrahim. Al-hanifiyya tafarkin annabi Ibrahim kenan, shine yace milla. menene milla? yace ay tariqil ladhi ko at-tariqid dini alladhi yasiru alaihi salatu wassalam. Abinda ake kira da milla shine tafarki na addini, tafarki na addini wanda annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance a kai. Hanyar da ya bi wajen bauta ma Allah shine millatu Ibrahim. tunda Allah ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa, ko a can da yake cewa millata abikum Ibrahim هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس إلى آخر الآية. سيأتي كنا منسم منين الحنيفية منسم منين ملة كو تسيأتي إبراهيم النبي إبراهيم هو خليل الرحمن، شيني خليلي جمع رحمة كو متى خليل شيني منين badaɗaɗi ko minin badaɗe ko badaɗaɗi badaɗaɗi ko minin suke cewa badaɗi ko badaɗaɗi. mala khalil wani ƙololuwar daraja ne wajen me, wajen abutaka da son juna. mun gane ko? to Allah ce ya riƙe annabi Ibrahim a wannan matsayi na khulla. ce Ibrahim kenan shine annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, lalle kuma Allah ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin khalil badadi. shi kuma huwa abul anbiya, shi annabi ne ga annabawa. وقد تكرر ذكر منهجه في مواضع كثيرة لاقتداء به كل الاقتداء به. شيكما النبي إبراهيم شيني أبا النباوة كما أنبتن تفركنسا يازو أقول عليه ما سيوا saboda ana so a yi kwaikwayo da tafarkinsa, a kwaikwayi annabi Ibrahim wajen yin addini. shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa a matsayi ya yi annabi Ibrahim matsayi, amma Allah ya mishi wahayi yace thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa. Allah ya yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi yace ya bi tafarkin annabi Ibrahim hanifan. to annabi Ibrahim in kana so ka fahimci gwagwarmayarsa, Allah ya kissanta mana su a cikin alkur'ani. kama a wace sura?
ha akwai shi a suratu maryam wadhkur fil kitabi ibrahim za ka ga yanda ya gwagwarmaya hatta da ma'aifinsa azo ya abati lima ta'budu mun gane ko a cikin suratul an'am akwai yalwa cikin an yalwata tarihin annabi ibrahim wa idh qala ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin hal aka kawo falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi har zuwa can inda yake ula'ika alladhina hadallah fa bi hudahu muqtadi duka zance ne akan annabi ibrahim da abin da ya biyo baya da kuma akwai shi cikin suratul anbiya walaqad atayna ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun dan ma akwai kissashi anan ne za ku ga yanda gumakan da mutanensa suke bauta yayi su bar bauta musu sun kiya sai da ya bari sun tayi wani idi nasu na shirka ya dauki gatari ya je sassare su sai ya bar guda mafi girma daga ciki sai ya bar shi saboda mi la'allahum ilaihi yarji'un saboda in sun zo su nemi waye wannan aiki kuma da ya bar wannan gudan ya san abin da zai faɗa da aka dawo suka iske ai gumaka sun sha kashi duk an sassare kuma su ne abin bautar sai hankalin bayi suka tashi hankalinsu ya tashi man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin kai wani ne ya aikata haka ga gumaman kanmu ai wannan babban azzalimi sai suka ce ai sami ina fatan mun ji wani matashi to kun ga a lokacin annabi ibrahim ai matashi ne dan haka da'awa ba sai kai hurhura ba mun ji wani matashi yadhkuruhum yana aibanta su ma'ana zikirin da ya musu ai ambatan da ya musu ba ambato bane na yabo bai yabe su ba yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim ana ce mishi ibrahim sai aka ce fa'tu bihi ala ayyun ku je ku zo da shi a gaban mutane ko sun shaida yanda za a hukunta shi da aka je aka kirawa shi dama shi abin da yake jira kenan kai ba tsere yayi ba zuwa yi dama jira yake a kirawo shi tunda dama da ya aikata aikin ya bar gudan sai rata ya mishi kuma gatarin da ya zo sai aka ce an tafi alta hada bi alihatina ibrahim yanzu kai ibrahim kai ne ka aikata haka ga gumakanmu sai da ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhum in kanu yantakun yace kai ko dai wanga babban nasu shi dai ne ya aikata ku tambaye su man in kanu yantakun in suna magana ba sai su gaya muku ba sai Allah ya ce faraja'u ila anfusihim sai abin nan ya dan ji hankalinsu yanzu su kina abin da suke bauta ma bai ma iya magana suna bauta mishi yanzu ga gumakan an zo an ci mutuncinsu kuma maganan ma ba sa iya yi ba su cewa ne ya ci mutuncinmu sai wannan ya dan so ya ja hankalinsu amma daga baya shaidan sai dawo ya zuga su yake Allah ce sun manuki su ala anfusihim sai suka dawo suka doge dai akan kangararsu suka ce mishi mi laqad alimta laqad alimta anna haula'i laqad alimta ma haula'i yantiqun ko yace suka ce ai ka san ba su magana dan me zaka ce mu tambaye su kaga yanzu fadan ta inda za a hito mai karshe dai suka ce harriquhu wansuru alihatakum suka ce kai abinda za a yi hukunci kawai a kona shi ku kona shi ku ceci abubuwan bautar ku to kaji wai abin bautar shine za a ce ta shi abin bauta ai kamata ya in ka shiga matsatsi ka rugo ya cece ga gun to wai yanzu su za su ceci abin bautar su wansuru alihatakum to kaga nan akwai yalwa cikin kissa ta annabi Ibrahim kuma da wahalar da ya sha kuma ya doge akan tauhidi kuma duk karatuttukan da suka gabata yawanci sai mun kawo ishara akan
annabi Ibrahim laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allam yarji. Haka a cikin suratul shu'ara akwai kisal annabi Ibrahim da suratul naml was-saffat mun gane ko was-saffat safat ayi zancen haka a cikin suratu hud kenan dai akwai kisoshi na annabi Ibrahim kuma za ku ga yanda ya gwagwarmaya tunda ya tashi a wurin da shi kadai ke bauta ma Allah, shi kadai ne mai tauhidi, da sarki su an kore shi an ce za a ci ne mai maza wa hajurni maliya, amma duka wannan bai taba karkatar da shi daga tauhidi ba. To ai ya isa misali ko, to shi yasa ake cewa millata Ibrahim. Sannan annabi Ibrahim Allah ya arzita shi da shi ne duk annabawan da suka fito daga bayan shi zuriyarsa ce. Babu wani annabi daga bayan annabi Ibrahim wanda ba zuriyar kuma annabi Ibrahim, duk wanda za ka da mun gane ko. Shi yasa ake kiran shi abul anbiya. Akwai 'ya'yan shi shahararru guda biyu wanda annabawa, musamman annabi Yaqub ko Ishaq, tunda Ishaq shi yahi Yaqub, to annabi Yaqub kusan dukkan manzanni hal annabi Isa zuriyarsa ce. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hito daga tsatson annabi Ibrahim ta hanyar ɗansa annabi Isma'il alaihi salam. To shi yasa ya samu jinjina da yabo da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abin koyi ne ga wanda yake so ya tabbatar da tauhidi. Mun gane ko cewa ya karanci yadda annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya, duk wani abin da zai sa ka bar tauhidi ka yi shirka, annabi Ibrahim ya gamu da shi amma ya tsaya akan tauhidin. In hukuma ce za ta ba shi tsoro, ta ba shi sarki, ya yi abin ganin munajati ma da sarki. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi go an atahu Allah al-mulk, kaga mulki gare shi, sai ya kira annabi Ibrahim ya ce kai me ka sha mutane kai da wani tauhidi, akwai wani abun bauta ban da ni, wani ne ubangijin naka? Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ni ubangiji na shine mai kashewa mai rayawa. Sai ya ce ai ni ma ina yi. Sai kirawo bayu guda biyu, yasa aka kashe guda, ce kaga na kashe wannan gudan, kuma yace je ka an yanta ka, yace kaga wannan na rayar da shi. Annabi Ibrahim da ya ga wannan hanyar ba ta bulliya, sai ya hito mishi ta wani wuri, yace to rabbi alladhi قال إبراهيم قال إبراهيم ربي الذي أخرج يخرج من الشمس كيف كامل آيوي هبا. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أنا آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب تنيا زي فبهت الذي كفر. Sai ya ɗimauce, aka ce annabi Ibrahim ya ce mishi to ni ubangiji na shine mai fitar da rana daga sama daga gabas ta faɗa yamma. Yanzu tunda kai ma ɗaya kuke da Allah, sai ka fitar da taka daga yamma sai ta faɗi gabas. To daga nan bai samu ta cewa ba. Kaga an yi da sarki ko yayi da mahaifinsa. Ai yawanci mutane suna kin addini saboda mahaifa suna, in ka kuskura kai sunna zan ci ba kai ba shi. To ka gani yayi da sarki, yayi da mahaifi, yayi da mutane gari gaba daya shi kadai. To kai miye naka dan kayi wazi an zage ka ko kowa ya ki saurare, ko kuma an saurara an ce kakku ƙara sauraren shi ko kaza ko kaza. Ai da ma mun karanta wasabru alal adha fihi, dole sai kai hakuri, dan hatta kazafi sai kai wani sai ne mai kashe dan ka ce abi Allah kadai. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
to wannan shine tafarki annabi Ibrahim ga matsayi na annabi Ibrahim khalilur rahman. Qauluhu da yace millata ibrahima ay alhanifiyya an ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu ad-din, sai yace an ta'budallaha wahdahu shine qauluhu an ta'budallaha, yace hadha khabaru anna fi qawlihi anna alhanifiyyata. to nan zamu dan taba nahwu kenan da yace i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, sai ce annal hanifiyata. to wannan anna tana cikin mi akwai waɗansu abubuwa adat guda 6 waɗanda suke aiki irin na inna, suna shiga cikin jumla ismiya fatansibul mubtada wa tarfa'u al khabar. jumla ismiya ita ce jumlar da ta fara da suna, kamar ka ce muhammadun rasulun, kaga ka fara da muhammadun. sabanin jumla fi'iliya wadda ta fara da fi'ili, kamar ka ce ja'a muhammadun, kaga ja'a fi'ili ne. to ita inna ba ta shiga sai cikin ismiya. to idan kuma ta shigo shi mubtada'an, ai da zuciya muka yi muhammadun rasulun, kaga mubtada marfu'i ne, khabar kuma shi ma marfu'i. kuna gane abu? to in inna ta shigo sai ka ce inna muhammadan rasulun. shi yasa kake ce ashhadu anna muhammadan, ba ka ce anna muhammadun. ko haka na ake ce in ana kiran sallah ta ake ashhadu anna muhammadan ake ce ko ashhadu anna muhammadun. anna muhammadan, me yasa aka ce muhammadan? saboda anna, saboda inna da anna duka suna wannan aikin da yan uwansu. li inna anna lakinna la'alla ka'anna aksu ma li kana min amal. su guda 6 ne. li inna kina akwai inna wa anna ka'anna lakinna la'alla ka'anna, su guda 6. su aikin su sabanin kana ne. to wannan da aka ce annal hanifiyata, kaga annal baka ce annal hanifiyatu, sai annal hanifiyata millata ibrahim, sai ka ce millata saboda ya zama kamar badal ne na hanifiya, shi kuma tabi'i ne ga abin da yake da yazo badalinsa. to wannan annal hanifiyata millata ibrahima ina, to da aka ce kahin asa anna mine ne kamata a cewa, mine ne kamata a ce kahin hidda annakin, sai zama mi alhanifiyatu millatu ibrahim an ta'budallaha wahdahu misali. to da inna tazo sai ta ce annal hanifiyata millata ibrahim an ta'budallaha wahdahu. to sai ka fahimci cewa alhanifiyata mubtada ne, millata ibrahim badal ne. mun gane ko? sannan an ta'buda shine khabarkin mubtada'in. mun gane ko? to shine yake ce ma an ta'budallaha, ai an ta'budallaha hadhihi khabaru anna, ita ce khabar na anna fi qawlihi anna al-hanifiyata. kenan tun daga farko inna anna al-hanifiyata millata ibrahima an ta'budallaha, to wannan an ta'budallaha khabaru inna ne, khabaru anna ne. ina mubtada'in, ina mubtada shine, ina ism ba mubtada ba, tunda in inna ta shiga ko anna ba a zancen mubtada, sai dai a ce mi ismu inna, ismu kana, ismu ka anna. to nan ismu anna zaka ce ismu anna shine alhanifiyata, khabaru anna shine an ta'budallah. kenan shi ma sai ka ce an ta'buda, ai ba suna bane a kararago. to amma masdar ne mu'awwal, tunda an ta'buda kana iya cewa ibadatu, kana iya cewa annal hanifiyyata millata ibrahima ibadatullahi wahdahu. ki an ta'budallahi kana iya ta'awilin shi da mi da masdar. wannan dai masu nahawu su za su dan amfana da wannan bayani ko. sai mu ci gaba, yace huwa a ba can ba, yace wal ibadatu shine da yace an ta'budallaha, to menene al ibada? shine wal ibadatu bi mafhumiha al am hiya tadallulu
هي التذلل لله محبة وتعظيما بفعل أوامره واجتناب نواهيه على الوجه الذي جاءت به الشريعة وجاءت به شرائعه. سيتي والعبادة إتكما عبادة بمفهومها العام وجن فهمتر دزاء متى فهمتا تا غممية هي التذلل زاءتي شيني kaskantar da kai lillahi ga Allah, mutum ya kaskantar da kansa dan Allah ga Allah, mahabbatan wa ta'zima, yana mai son Allah da girmama Allah, shine ibada bi mafhumiha al'am, bi fi'li awamirihi, ta hanyar yin abin da Allah ya umarni, wajtinabi nawahi, da kuma nisantar abin da Allah ya hana, alal wajhi alladhi ja'at bihi shara'i'uhu, akan fuskar da ta dace da shari'arsa da shari'o'i na Allah. Mun gane wannan ta'arifi na ibada bi mafhumiha al'am shine mi at-tadallul, kaskantar da kai ga Allah shi kadai, to tare da son Allah da kuma girmama shi, wannan shine ibada. To kuma akwai mahimmancin a ce da kaskantar da kan yayin da aka yi shi akwai so akwai girmamawa. Don kana iya kaskantar da kanka gaban wani sarki amma ba don kana son shi ba, ko ba haka ba, ko kuma ba don kana girmama shi ba. Mun gane ku? To in kana so ya zama ibada ga Allah shi kadai, sai ya an samu kaskantar da kan da za ka yi, lokacin da za ka yi shi akwai son Allah akwai kuma girmama Allah, ta hanyar ka yi abin da Allah ya umarce ka, ka bar abin da Allah ya hane ka, ta hanyar da Allah ya tsara ka yi abin. In umarni ne, in yi ne za ka yi yadda Allah ya ce, in hannuwa ne, in bari ne za ka yi ka bari yadda Allah ya ce. Kun gane ko? To wannan shine ta'arifi na ibada. Yace amma al-mafhum al-khas lil ibada, fahimta keɓantacciya da za a yi mai ibada, kalmar ibada in aka ce ibada bi ma'ana tafsiliha ko tafsiluha, faqad qala shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mal adh-dhahira wal batinah kal khawfi wal khashyah wat tawakkul was salati waz zakati was siyami wa ghayri dhalika min shara'i al-islam. Wannan tarifi ne na Shaykhul Islam, shi kuma tarifi ne keɓantacce, wancan ya fi gamewa, wancan tarifi na farko, amma wanga shi ya ɗan yi tafsili, ya ɗan baje shi. Mun gane ko? Shi ne ce ismun jami'un, suna ne gamamme ga dukkan abin da Allah yake so yake yarda da shi, na magana ko aiki, na ɓoye ko na zahiri. Sai ba da misali ce kal khawfi, kamar tsoro, wal khashiya da tsoro, wat tawakkul da tawakkali dogaro, was salatu da sallah, was zaka da yin da ba da zakka, was siyam da azumi, wa ghairi zalika min shara'il islam, da sauran waɗansu abubuwan da shari'a ta zo da su na ibada. To can na ce da tsoro al-khawf da tsoro al-khashiya, menene bambancin al-khawf da al-khashiya? Ha? Menene bambancin al-khawf wal khashiya? Amma dai da Hausa duka tsoro zaka cewa. Al-khawf tsoro, al-khashiya fa shi ma tsoro. Menene bambancin su? Ko duka ɗaya ne? Bambancin su malamai sun yi magana akan bambancin al-khawf da al-khashiya, cewa tsakaninsu akwai al-umum wal khusus, ta yadda dukkan
kana iya ce ma dukkan khawf ko dukkan khashiya khawf ne, amma ba dukkan khawf ba al'ami al-khashiya, dan shi khashiya wani nau'i ne na khawf. Khawf ne wanda ke tare da da ma'arifa da sani. Shi yasa Allah wajen sifanta malamai ce inna ma yakhsha Allah, bai ce ba inna ma yakhafu Allah ba, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Dan haka al-khashiya khawf ne wanda ke tare da da sani. Akwai inda suka zo a aya ɗaya go wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al azab ko su'al hisab. Kaga yakhshawna rabbahum, amma zai ce wa yakhafuna bai ce ba yakhshawna su'al hisab, don saboda khashiya yawanci ana yin shi ne ga Allah. Mun gane ko da yake dai zaka fassara shi kawai da khashiya shine tsoron da yake da ya ginu akan sani, wanda aka gina akan sani, amma tsoron da ba akan sani bane, kamar yanzu kana iya ganin wani abu baka san menene ba sai baka tsoro, to wannan baka ce mishi khashiya, sai dai ka ce mishi al-khawf. Sannan shi ma al-khawf akwai al-khawf tabi'i, wanda wani abu haka yana iya baka tsoro. Kenan akwai tsoron da in kai shi ba a zargin ka a ce kayi shirka, amma akwai tsoron da in kai shi kayi shirka. Wani tsoro ne in kai shi ba kai shirka ba, wani tsoro ne in kai shi kayi shirka. In ka tsoraci abin da yana iya cutar da kai ba matsala, ba kai shirka ba. Kamar yanzu ka ga zaki sai ka ji tsoro ka ruga, ai ba a cewa kayi shirka kuma. Annabi Musa da ya jefa sanda ta zama macijiya miye, walla mudbiran walam yu'aqib, ko ya ji tsoro ko. To wannan tsoro na ɗabi'a ne, baya da zargi, don kaga abin da zai cutar da kai ka ruga ko ka bar wurin ko ka ɗau mataki, ba cewa ka yi shirka. Amma in ka ji tsoron abin da ka tsoraci wani abin da ba mai iya yin shi sai Allah, to wannan ka yi shirka. Kamar yanzu ka rika jin tsoron wani kabari, wani a cikin kabari ka rika jin tsoron zai cutar da kai ko zai hana ka aiwa ko zai talautar da kai, wannan shirka ne. Tunda wani abu ne wanda ba mai iya yi sai Allah, kake jin tsoron shi akan wani abu wanda bai da iko akai. Ko ba mu gane ba? Yawwa. To sai ya ce wannan kenan mun gane menene ibada ko a tafsir menene a mafhuminsa am da khas. Sai ya ce kenan an ta'budallaha, sai ya ce wahdahu mukhlishan lahu din. To menene mukhlishan lahu din? Shine ya ce al-ikhlas huwa menene ne rubuta can kasa, al-ikhlas huwa tanqiyatu ko hiya tanqiyatu wal muradu bihi an yaqsud al-mar'u bi ibadatihi wajha Allah azza wa jalla wal wusul ila dari karamatihi بحيث لا يعبد معه غيره لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا. سيتي مي ake kira da ikhlas, yace huwa tanqiya wal muradu bihi shine tsarkake wani abu. Kamar ikhlas shine tsarkakewa, shine tanqiya, naqi, kamar amai da abu bai garwaye da komi. Kamar yanzu ana so a ce zumuwa ba ta da milan cikin komi, ana ce mata mi naqiya ko khalisa, ele pure. Mun gane ko ba a hada da komi ba, shine pure, to shine ikhlas. Yace wal muradu bihi, abinda ake nufi da al ikhlas an yaqsud al mar'u, shine bawa yayin da yake ibada, kina an yaqsud al mar'u bi ibadatihi wajha Allah azza wa jalla, shine bawa in zai bauta ma Allah
ya zamanto bautar nan bai yi ta don komai ba sai don neman yarda Allah kaɗai, shine ake nihi da ikhlasi. Wal wusulu ila daril karama, bai yi don kowa ba sai don Allah, kuma sai don Allah ya sa shi ya dace zuwa ga darul karama, ga gidan aljanna, bi haythu la ya'budu ma'ahu ghayrahu, ta hanyar da ba zai bauta ma kowa tare da Allah ba. La malakan muqarrab, ba zai bauta ma ko da mala'ika ba ne mafi kusanci ga Allah, wala nabiyyan mursala, ko da wani annabi ne wanda aka aiko ba zai bauta masa ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukaki yana cewa summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka ya annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi, an ittabi' millata Ibrahim hanifa, cewa da ka bi tafarkin annabi Ibrahim wanda ya zamanto hanif ne, ma'ana mai karkace ma shirka ya doge akan tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, shi annabi Ibrahim bai taba zama daga cikin mushrikai ba. Wa ma kana minal mushrikin. Wa qala Allah ta'ala, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan kissa ce ta annabi Ibrahim da ke cikin suratul baqara, da zuba mu ambace ta ba, amma ita ma tana nan. Wa idh ibtala ibrahima rabbuhu, tun daga nan take farawa sai ka kai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. sai ya ce min wa man yarghabu an millati ibrahim illa man safiya nafsa, wane ne zai kyamaci tafarkin annabi Ibrahim in ba wawa ba, in ba wanda ya wautar da kansa ba. wa laqad istafainahu fid dunya, haqiqa mun riga mun zabe shi a nan duniya, ya zama babban mutum. Annabi Ibrahim ba karamin mutum bane a duniya. Ina ne ba a san annabi Ibrahim ba, kuma sanin da aka mai sani ne na mutunan kwarai koko sabanin haka. duk inda ka je, hatta Yahuda da Kiristoci, ba muna hada da su, sun ce ba su, Kiristoci sun ce ba su yarda da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun ce ba su yarda da annabi Musa ba, ba su yarda da annabi Isa ba, kuma ba su yarda da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Gama duka in sun tashi sun jingina kansu za su ce su ma 'yan tafarkin annabi Ibrahim, saboda annabi Ibrahim Allah ya ɗaukaka shi a duniya saboda riko da yayi da tauhidi. shi yasa suke ta rigima, kowa ce annabi Ibrahim nashi ne, annabi Ibrahim nashi ne. Shi yasa a wata ayar Allah yake ce mishi ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim. Me yasa kuke rigima da mutane akan sha'anin annabi Ibrahim? Yahuda su ce ai annabi Ibrahim ba Yahude ne, wa'an Kiristoci su ce ai annabi Ibrahim Kirista ne. sai Allah ce su ma hal mushrikai ta suke tabarkin annabi Ibrahim suke, hatta mushrikai na Makka. shi yasa Allah da ya tashi kareta su yace ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, dan su ma a nuna ba tabarkin mushrikai ba yabi. kaga annabi Ibrahim bai yi yahudanci ba, bai yi kiristanci ba, ko bai yi shirka ba. dan haka yahuda da suke jingina kansu ga annabi cewa da annabi Ibrahim yahudanci yayi, ƙarya suka yi. shi yasa ma ya ce wa ma unzilatut tawratu wal injilu illa min ba'di, kayan a saukar da at-taura ma annabi Ibrahim ya riga ya wuce, ballantana injila. to yaushe za ku ce ba yahudi ne ko kirista ne? shi yasa Allah ya karyata su duka uku. kowa so yake jawo ya ce annabi Ibrahim nasa ne. to annabi Ibrahim ɗaukaka shi Allah ya yi fi duniya, tun anan duniya. walaƙad stafainahu fi duniya wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a ranar lahira yana cikin nagartattu. sai Allah ce idh qala lahu rabbuhu aslim, ka tuna lokacin da ubangijinsa ya ce masa aslim, ka sallama. me yace? qala aslamtu li rabbil alamin, yace na sallama ma ubangijin talikai. wa wasa biha, sannan annabi Ibrahim yayi wasici da musulunci ga 'ya'yan shi, ga tauhidi, da kalimatu la ilaha illallah.
kamar inda aka ce a can waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un to anan a ce wa wassa biha sai yayi wasici da mi da la ilaha illallah banihi ya'yan shi yayi ma wasiya haka annabi yaqub to akwai qira'a guda biyu wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqubu ko banihi wa yaquba to menene bambancin ma'anar in aka ce wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaqubu me ake ni in aka ce wa wassa biha ibrahimu banihi wa yaquba me ake ni in aka ce wa yaqubu ma'anar ta canza in an ce wa yaquba ba ɗaya bane da waccan ta fari aka ce annabi ibrahim yayi wasici da mi da ba a kala bauta ma kowa sai Allah ga ƴaƴansa haka annabi yaqub mana in ka ce wa yaqub shi ma annabi yaqub yayi wasici ga ƴaƴansa ko ba haka ba amma in ka ce wa yaquba ma'ana annabi ibrahim yayi wasici ga ƴaƴansa da kuma jikansa yaqub tunda annabi yaqub jika ne ga annabi ibrahim alaihi salatu wassalam kenan maimakon in kai mansub in kai nasaba kenan an yi atafin yaqub ga banihi in kuma kai mishi rafa an yi atafin shi ne ga ibrahim ma'ana shi da ibrahimu sun yi tarayya a wajen yi ma ƴaƴansu wasiya in kuma ya zo a mansub ma'ana annabi ibrahim ya yi wasici ga 'ya'yansa na cikinsa da kuma jikansa annabi yaqub duka dai kuma abin ma'anar duka dai tana nan ko wa wasa biha ibrahim banihi amma a kira al-hafsi ce wa yaqubu shi ma annabi yaqub ya yi wasiya ga 'ya'yan shi ya baniya inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun cewa da ya ku 'ya'yana lalle Allah ya zaɓan muku addini ya zaɓan muku musulunci a matsayin addini don haka falata mutun na illa wa antum muslimun kal ku kuskura ku mutu face kuna musulmi to wannan za ka riƙa ganin haka wala ta mutunna illa wa antum muslimun to za ka yi ka aikata wannan ayar a ce kal ka kuskura sai kana musulmi ka mutu sai kana musulmi ya za a aikata ta wannan aya ka mutu musulmi mallakinka ne amma abinda ake so ka rike asbab riko da asbab shine mi ma'ana ka rike musulunci kakkai sako-sako da shi duk inda ka shiga da mi da musulunci don baka san inda mutuwa za ta riske ka ba kenan ka rike musulunci a ko'ina baka taba ajiye musulunci a wani wuri ba kenan duk inda za ku gamu da mutuwa za ta iske ka ami a musulmi shine wala ta mutunna illa wa antum muslimun kenan babu wani lokaci da musulmi zai ce bari ya ajiye musulunci ya ɗanɗana kafirci to ina masu raba addini da rayuwa ko a ce addini ba a zance addini sai an zo masallaci kamar yan layi su tebu ce addini daban menene daban ha yola separation de l'etat kamar siyasa daban addini daban kenan shi yasa wasu in kana hira su ce a nan zancen siyasa ne muke kakkaka mana zancen Allah to kaga wannan kalmomi ne waɗanda sun yi kusa da kafirci tunda musulmi babu wani abu wanda Allah bai da ta cewa a ciki babu wani abu da za a shiga a ce ba a buƙatar abikin Allah in dai kai musulmi ne don haka fala ta mutu na illa wa antum muslimun kal ku kuskura ku saki addini ku yi wani abu daban duk inda kake ka rike musuluncinka wannan shi zai sa tunda yawanci mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu a kai in ka rayu a musulunci ana kyautata zaton ka mutu a musulunci amma in kana shiga musulunci kana hita kana shiga kana hita wata ran karshen ta sai ka hita sai mutuwa ta zo to kaga an samu matsala ko ba samu ba
to da haka fala tamutunna illa wa antum muslimun, da haka kakku kuskura ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana ku rike addinin ku a kowane lokaci. sai ce mi yawwa sai ce wa bidhalika amara jami'al wa bidhalika amara jami'an nas wa khalaqahum laha kama qala Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan ta Allah a bauta, mala yace wa bidhalika, saboda wannan ne da wannan abin ne kinan bauta ma Allah shi kaɗai, da shi ne Allah ya umarci dukkan mutane kuma ya halicce su don shi, kamar yadda ya faɗa inda yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani ko dan adam ba sai don kawai su bauta mini. sai ce wa ma'ana ya'budun, ai wannan ya'budun in kun lura ya kare ne da kasara, yana nihin ya'buduni sai aka cire yaki. sau da dama ana cire ya ta almutakallim, kamar ka ce rabbi, maimakon ka ce rabbi kana ce rabbi ja'alni muqimas sala, za ka ce ba dole bane ka ce rabbi. abun yana maimaituwa, yawanci laraba suna isqatin shi, kamar rabbi za ka gani ana du'a ya rabb to karshen shi wannan kasra ne, ya rabbi ne. to ya abudun ay ya abuduni, shi kuma ma'anar ya abuduni ay yuwahhiduni, abinda ake nihi li yuwahhiduni ay kadaita ni a ibada. da wanda bai kadaita Allah ibada ba to bai bauta ma Allah ba, dan Allah baya karɓar bautar da aka hada da wani. shi yasa koda baka ga ba an ce su bauta min ni kadai ba anan, dole ka fahimce shi, tunda Allah bai karɓar bautar da aka hada shi da wani a cikin ta. Allah ce ana agna ashiraka min ashirk man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. duk wanda yace Allah ni ne mafi wadatuwa daga cikin waɗanda suke tarayya akan wani abu. duk wanda yayi bauta ya hada ni da wani, ni zan bar mishi bautar, zan bar ma wancan. mana kama shi Allah bai yarda a hada shi da wani. a duniya kuna hada wani abu kai da wani ko to kun zama shuraka, kamar yanzu kuna hada kasuwanci kai da wani, ko a hada ku cin abinci kai da wani, kun zama shuraka a cikin cin abinci. to shi Allah da an hada shi da wani, shi Allah zai ci girma ne, zai bar ma wancan. duk bautar da aka hada Allah da wani, to Allah zai bar ma wancan. kun gane ko? shine mana amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. duk wanda ya aikata wani aiki na ibada kuma wajen aikata shi ya hada ni in ji Allah da wani kuma daban, to shi Allah ya ce ni zan bar ma wancan. kenan sai ka ji baka ladanka, zai iya ne. to liya'budun ay yuwahhiduni fil ibada, su kadaita ni, don su kadaita ni ne a cikin ibada. saboda me ake cewa su kadaita ni, ko da baka ga kalmar kadaita ba? saboda shi Allah asali bai karbar ibadar da ba a kadaita shi ba. mana ko da Allah bai faɗi ba za ka fahimci haka, saboda shi Allah bai yarda a haɗa shi da wani. kun gane ko? da haka in ka zo fassara kalka cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma halicci aljani da mutum sai don su bauta min. ka tsaya a sai kai bayani cewa ma'anar su bauta min ni kadai. saboda me zaka ce Allah baya, zaka ce ni kadai? saboda shi Allah in ka hada da wani to bai zama bauta a gare shi ba, bai bukatar wannan. shine ma mafi muni abinda Allah yake kyama shine a yi masa shirka. shi yasa kamar yadda zamu gani Allah ya yi ba abinda Allah ya tsawatar a kai yake kyamarsa kamar shirka. shi yasa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi al-jannah wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. wannan duka sun ishe ka ishara akan cewa da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
da aka tambaye shi wani zunubi ne fi girma ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine ka hada Allah da wani wajen bauta alhali shi kadai ka halicce ka. to shine cewa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun, shine ma'ana ya'budun ay yuwahhidun, shine su kadai ta ne. sai mai sharhi yace da aka ce wa bidhalika yace ai bil hanifiyya, abinda aka umarci mutane shine al hanifiyya. me al hanifiyya? mun gane shi millata ibrahim, shine shine a kadaita Allah ga bauta, shine hanifiyya. wa hiya ibadatullahi mukhlishan lahu ad-din, shine bauta ma Allah tare da tsarkake addini gare shi kadai. amara Allah jami'an nas, Allah ya umarci gabaki ɗayan mutane, wa khalaqahum laha, kuma Allah ya halicci mutane ne saboda wannan, saboda tsarkake bauta gare shi kadai. kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah yake cewa wa ma arsalna min qablika, yana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ba mu taba aika wani kafin ka ba, min rasulin daga manzanni, illa nuhi ilayhi, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budu, cewa da lalle babu wani wanda ya cancanci bauta in ba ni ba, in ji Allah. fa'budu, da haka ku bauta mini ni kadai. wa bayyana Allah azza wa jalla fi kitabihi anna al-khalqa innama khuliqu lihadha, kuma Allah ya bayani a cikin littafinsa cewa lalle halittu an halitte su ne don wannan kadai. faƙala ta'ala, Allah sai ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lalle ban halicci aljani da dan adam ba sai dan su bauta min ni kadai. mun ga wannan ko akwai sauran lokaci ko d minute ko a tsaida haka ya isa? to za mu tsaida nan kenan a daidai wannan gaba kenan. in mun zo za mu tashi yawwa a gaba ta gaba, وأعظم ما أمر الله به التوحيد إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.